Tijjani. To amma da albarkar zama a Kano da karatu da aka yi a Kano, mun yi karatu na Hausa gaban malamai, kuma fiye da shekara 20 zuwa 30 irin wannan yunkurin da malam ya faɗa, mun yi rubuce-rubuce da Hausa a cikin ɓangarorin ilimin da muka kware a ciki. Alhamdulillah, musamman zan ce na yi rubuce-rubuce a ɓangaren ‘ya'yan halittu, su ne microorganisms. Ina da littattafai da yawa da Hausa, kuma ko yanzu ma daga wannan taron ina da hira a gidan rediyo da talabijin, cewa mun yi wata akan yunkurin hausantar da ilimin kimiyya da fasaha. To marubuta, wannan zaburarwa ce, saboda a halin yanzu muna da kishirwar buƙatar rubuce-rubuce na ilmantarwa. Domin misali, musamman akan harkar lafiya, za ka ga cewa mutum ya kai ƙololuwa, amma bai iya yadda zai yi wa mutum ɗan uwansa bayani da harshensa. To yaushe za mu kai kamar irin su China, su Germany, su Larabawa waɗanda suka yi ilimin su yanzu a cikin wannan harshe? To gara mu fara. Mu dai mun yi gaba, saboda muna nan mun fara rubuce-rubuce ko kuma muna yi ɓangaren su physics, su biology, su chemistry, da ana hausantar da su. Ni ma alhamdulillah akwai rubuce-rubuce, na rubuta wani abu akan matar sarki, a yanzu kuma na rubuta ɗan hakkin da kare na bai fito ba ma. To da malam ya yi wannan maganar, shi ma kuma malam na so na gan shi a nan wajen, saboda akwai rubutun da na taho masa da shi don ya duba. Allah bai sa ya zo ba. To ala ayyi halin lokaci minti 10 ne ko? Da an ce wannan taro jigon sa arewa ne, ina mafita. To ina an taɓa waƙa duk da haka. Na kira ta in ɓera ma da sata. Daddawa ma? In ɓera na da sata, daddawa ma na da wari. Na fara da ko da Allah, sarki ɗaya mai jalala, kuma shi ne mai jamala. Gare shi dukan kamala, mai kashewa ko ya raya. Na gamo da salatukansa, da salama da barakarsa, gun Muhammadu annabinsa, da yayo aike wurinsa, ya isar shi zuwa ga duniya. Na haɗo ahalin gidansa, masu tsarki ne sharifai, har wa yau na sako sahabbai, masu haskan kauda dufai, har da masu biyo su baya. Na nufin na yi wa ƙasida, saƙonni za ni fidda, ɗan arewa ku ji ku ƙida, shugabanni tajirai da talakan da yake biyayya. Arziki tunjin gare mu, in ka tona ƙasa ka samu, gonaki Allah ya ba mu, duk tsiron da ka sa ƙasar mu sai ya tofo ya yabanya. A cikin ruwa za ka samu koguna da su ƙoramunmu, raninmu da damunarmu, mu riƙe noma da kanmu, sai mu ci da ƙasar muraya. Lantarki ma mu samar da hasken tamu ranar, ko da ƙaƙƙarfar gudanar kogunanmu idan da himmar shugabanni masu niyya. Birane ƙauyukanmu, arzikin jama'a gare mu, ga sana'o'i gare mu, saƙa zazbin tufarmu, babu wanda ya fi mu kaya. Kafin fazuwan nasara, musulunci ya yi cara, mun riƙe hanya ta tsira.
mulkin mu ko babu tsara, mun wuce mun bar su baya. Yau arewa idan ka lura ta zamanto mai larura, ko ina aka tada kura, rikicin bana har da bara, ci gaba an bar mu baya. Arziki mun zarce kowa, dauri mu aka girmamawa, yanzu mu muka durkushewa, yanzu mu muka durkushewa, kuma ba mai tsawatarwa. Yau kunu muke babu gaya, arzikin duk ya dusashe, tamkar bishiya a bushe, babu ganyenta babu ganyaye a reshe, balle ka ga da isasshe na farin yalo da dinya. Yau arewa fa mun kasance a cikin tsoro a zauce, dubbai na nan na kasce, wasu na kabari a kwance, sai ga mutuƙi ya gaya. Tunda man fetur ya tsefe, tsadar wahala ta haife, rayuwar tsauri ya karfe, farashi duk ya tsefe, in yayi gaba baya. Ilimi da su kasuwanci, da mu aka yin kwatance, an samu da yin fatauci, yanzu ga mu cikin talauci, lafiya aka bar mu baya. Lamarin nan dai da kwara, lamarin nan dai da kwara, an buge mu fatun a bara, an ƙara bugun an buge mu fatun a bara, bara ma sai an ka ƙara, mun kawai ci mun yi kara, baɗi sai faɗin kaɗanya. Wala sai haka saboda an taso da ce shugaba ne, baya jin ƙandun mutane, sai faɗin ɓaraya guda ne. In kwayan ɗaya ɓangaren ne sai a ce ku saka su baya. In kwabera na da sata, daddawa ita ma da kanta, warinta ya fallasa ta, sai da ɓera ya jiyo ta har ya fiddo ta a kaya. 'Yan arewa muna ta mulki, zamuna da tsaho a mulkin demokuraɗiyya da mulkin soja, sanda ya ƙwace mulki duk kudin fa ya fi gaya. Har fa yau fa muna da dama, har fa yau fa muna da dama, mulkin a mulkin ɗan kudin ma duk da nawa ake ta dama, ko maɗaci ko zuma ma gaskiyoyi har da ƙarya. Yau idan ka ga an yi mari, ɗan arewa ya zabga marin, ɗan uwansa ya karɓi marin, sai ya bi shi yana ta kyari, so yake ya zamo a baya. Yau muna gaba da kanmu, zage-zage ga malumanmu, kokawa ga sarakunanmu, shaye-shaye lullube mu ga iyaye har da 'ya'ya. 'Yan arewa ku zo mu kare kafin kwana su ƙare, kada yankinmu ya dare, mu aje kuka ya gyare, mu bar ƙara ya tsanya. Ya rage namu mu gyare, hassada da ƙice mu kore, mu so juna mu kore, talauci dan mu more, sai kudinmu ya samu gaya. 'Yan uwa mu yi addu'a ma, Allahu ya ba mu dama, ya ba mu wuƙa da nama, mu shigo domin mu dama, arewa mu zo mu raya. Don idan nama da tauri, kun ga bai yanko da sauri, in ya bushe ya yi tsauri, bai tauno gun haƙori, sai mu roƙi ila ya sauya. Jalla ne da wuƙa da nama, mai sa kaifin wuƙa ma,
in jalla ya ga dama tsinke zai yanka nama. Ni du'a'i babu sanya zan takaita da huta don in kurkurwa a huta. Sunan tafakar kumanta in ɓera na da sata, in akwai gyara ku sauya. Sunana ko a dacen Faruku sarki na fada, babarbare ya kira ni sanda da ya sha duka a baya. Kada ita ce maraya, ko kun san ran da na yi ta ranar juma'a na yi ta afirin 11 ga wata shekara 25 ta da 2000 miladiya. Jalla sarki taimake mu, kawo ɗauki gare mu, tsarkake mana zuciyarmu, warware rikicin gare mu, arewa tsare ƙidara. Alhamdulillah.